fara sauki ta bangaren tsaro, ta bangaren wa'anga cabbace-cabbacen wanda har yanzu gashi shi a sanadin kuma Allah ya sa muka samu wannan bawan Allah malami ko kuma almajiri wanda ya kasance shine ya zo nan dajin Bungudu ya turbuɗe wasu abubuwa tun daga Anka, Gima, Matseri, a mazaɓin Matseri ta ƙaramar hukumar mulkin Anka. Gashi nan ko mun zo yanzu insha Allahu za mu tone wannan abu mu ga menene ya tone kafin ya kai mu ga wanda ya sa shi wannan aiki. To duk dai makasudin wannan aiki da shi wannan malami yayi yana da masaba da wato binciken da EFCC take yi akan jihar Zamfara. To wannan kuma suna yi ne domin su gano ko kuma su sa kada a yi binciken ne ko ba mu ne dai. To alhamdulillahi gashi dai yanzu mun gani ko mun kama shi kuma insha Allahu za a bincika a gano insha Allahu rabbil alamin. Shi tura suna wayannan mutanen akan yana son ya samu cigaba gare su. Shi makiyar injiniya ya turo sunan da wa ya waya nake gani su tunda ba Hausa bane. Yanzu sunayen su ne nan cikin wannan tukunya aka sa da ko sunan mutum biyu ne ke cikin wannan yanga shi ma ba sunan na aikin da aka yi ne a ciki. Na'am. Na rufin baki. Na rufin baki. Nan kes din EFCC. To na kyau din EFCC amma shi zuwa gare shi. Su ne za su yi tambaya su mutanen EFCC kada su iya yi masa tambaya kenan. Amai mazalli da Sara mazalli ba zai ce ma. To salamu alaikum. Kun kashe kana tare da shi. Akalla mun gashi. Yawa alhamdulillah. Anan garin so yake kwa ina yake. To daga an gare maka fara saruwa da shi hannan wasu. To nan so ka san anguwar da yake. Guso anguwar da yake yana nan gidan aiji. Gidan aiji wace anguwa ke? Ba san ko wace anguwa bace. Ba ka ce akwai Lala International ba wurin. To nan wajen makaranta na Lala International. In ka zo kai kwana nawa anan cikin garin Guso? Ya ka tan kwana daya. Kwana daya. Nawa yake baka idan kai mai irin wannan aiki? Ba jinga muke yi da shi ba sai abin da ya bani. Akwai wani abu da ya baka yanzu daga cikin wannan aikin da kai mai? To wannan aikin da ne ya zo ne yawan 12,000. 12,000 na farko kenan? Shine aikin da ya sa mishi. To daga baya nawa zai cika ma? Ba mu yi jinga da shi akan abin da ya ce. Kakan samu kamar nawa gare shi in kai mai aiki ko kuma yadda yake baka ne kamar abubuwan da yake bani kusa yana ban akan yana son sai ya kai ga manufar sannan ya sallame ni. Amma kamar abu mafi adadin sama da yake baka kamar nawa kake yake baka. To kamar sau ɗaya ta bani naira 50,000. Su ma ba da na ban su gaba ɗaya ban 30,000 wani biya ban 20,000. 50,000 su ne mafi yawan abin da ya taɓa baka lokaci. Su ne mafi abin da ya taɓa bani saboda mafi yawan aikin da nake mashi ina masa addu'a ne dai akan mutanen da yake son ya samu ci gaba gare su. Banda irin wannan mutum da ka faɗi akwai wasu mutanen da kake hulɗa da su a can garin ku na Gima. Ba su mutane da nake irin wannan hulɗa da su a garin mu na Gima ko a wani guri. Shi ɗaya wannan kuke irin wannan. Wanda nake wannan hulɗa da shi. To amma kuma hudda irin wannan in har irin wannan ce ai ba da mutum guda kamata kawai a ce ana yin ta ba ganin cewa ta mutane ce da yawa. Shi wanda yake aiki sai wanda ya zo ci mashi yace yana da bukatar sannan ya haɗa mutanen da zai yi aiki in mutum bai san ka ko ya zo ya ci mashi ba za ka mashi ba. Sai wani ce kana da aboki. Malam Musa malamin shi. Kuma bayan haka ba mana ban ga mana aiki da malam Musa ba. Kace malamin ka ne ko? Amma ai kai in kace malami na muna aiki da shi ya kuma da wani a ce na aiki shi. Mun tambaye ka wane ne malamin ka? To ai kana ga mamai muna da makaranta kuma a makaranta ina da malami. Amma ba na ce muna aiki da shi ba dan shi ma bai san daga hulɗa ba saboda Allah. Yanzu a garin ku can garin Gima ne. Mutane sun san ka da wannan hulɗa yan garin ku? Wasu daga ciki sun sani da hulɗa da injiniya. Ba hulɗa injiniya ba hulɗa irin wannan ta abubuwan da ka kawo yanzu an san ne ina irin wannan hulɗace a can garin mu a can a can garin mu can ƙauyen mu su daga cikin sun sani to za kake yi wa ko mata kawai ko maza da mata dukkan maza da mata to kana wanga turbi nawa ya taba yi ya sai mu sani wannan turbudi wannan shine wanda na taba yi guda nawa ka taba yi kafin wannan gaskiya mana haka dai kafin wannan shine wanda na taba yi wannan bawan Allah ba wanga bawon Allah ba wanda guda nawa cikin harkar da kake to akwai wani wanda na taba yi so daya amma wani yace ne aka hege wanda aka yi shi ma kamar wani kulli ne aka yi abin da ke faruwa so daya ka kalle ni Allah ne so daya kawai wannan yanzu shine na biyu da kai aiki na turbuɗe a jihar Zamfara a jihar Zamfara ko kana hita wani gari ko wasu jihohi yin wannan aiki ba na fita ko ina sai dai in zanje Lagos cin gidan wannan mutum to banda turbaɗe wasu ayyuka kila ko na wasu bangarora kuma akwai wanda ka taɓa yi sai dai addu'a
mun samu sunayen mutane da dama a wayarka ba mutane ne don na bangaren gwamnati wannan ana tuno su ne akan ana yi masa addu'a akan ayi addu'a in ji wanda ke son su ya samu wani matsayi gare su ga sunayen mutane a waya ya shehu da haka ba su suke zuwa ga gare sunayen mutane a waya ba shi ne kamar kuma ga sunayen wasu a waya ga transaction din da kai na abubuwan da kai har da FGC da ina ne da sauransu duk ga sunan ko ba haka bane haka ne kuma me na gaddama ai shine na ga ma abin da a yanzu ne da malaman na Zaria da abunka to su wannan malaman na Zaria da aka ga to wallahi banda malami Zaria banda nake ganin hulɗa da shi wanda kun ka zo tare nan kun ka rufe abun wallahi ban zo da kowa na wani malami na Zaria ba wanda kun ka rufe wurin abun ga shi da wadawa ne da Abdullahi da injiniya Michael ya suke su wayan ga da ka faɗi shi direban wannan ogani shi Abdullahi direban Michael din ne sai kuma kai sai kuma ni ko uku kenan tambayar yana ganin gaba da hana EFCC ta yi bincike kan kudaden jihar Zamfara kaji to wannan kana ganin zai hana ita EFCC da yin bincike kan kuɗi baya hanawa tunda ana bincike ne amma ba bincike aka kawo a sa in yi dan a hana ba wani ne wanda shi mutanen kamfanin shi ya gaya mun su yake son a rufe bakin shi tsakanin shi da su mutum biyu ita kuma EFCC ta gayyace su akan kes din ko wallahi ban sani ba wanda ya gaya mun kenan dai kana tuka da walwala ai wanga gayin kamar ba na ce ma su ai ban gaya ka tuna ya ce wallahi ba zai cutar da kai ba wallahi na da mu wallahi da ofin ma sai ka ce sai an ce ka tsaya ka wallahi sai notorious da ya ce ma wallahi a zuba kai mana bayani ba ai bayani wannan takalmin ka zo ba kai bayani wanda ni shi ya rubuta ai rubuta ne kai ba ka da imani